wataala irin ɗaukakar da yake samu da nasarori da yake samu a wajen al'umma, kuma ya ce tabbas wannan abu da ya yi ne ya nuna jama'a ne da cewa irin ƙoƙari da wannan baiwa Allah wato matarsa take bashi a kodayaushe, shi sa gaba abin da zai saka mata da shi illa ya godewa mata kuma ya nuna duniya irin soyayyar da suke yi tare. Wannan koyi ne ga ma'aurata, ku duba irin shekarun da suka ɗauka ba tare da wani hayaniya ba, har shekara 13 suna zaune lafiya ba tare da wani kace na ce ba, ko kuma ƙara ga iyaye ko kuma iyaye su san irin halin da suke a ciki. Wannan mawaƙi ya bayyana da cewa ba abin da zai faɗa a rayuwarsa irin tarihin da ya tsinci kansa da wannan baiwar Allah. Ya ce da daɗi da ba daɗi sun zauna lafiya ba tare da wani kushe da hasada ba. Muna wannan duba da wannan irin nasarar da wannan mawaƙi ya samu mai suna Jita. Jita dai haifaffen jihar Kano ne, inda kuma ya yi shahura a waƙe-waƙe na gurin biki da kuma waƙe-waƙe na harkar zamani da kuma waƙe-waƙe na industry. Jita dai kowa ya san shi mawaƙi ne wanda yake ba da gudunmawa 100% a ɓangaren Kannywood da kuma ɓangaren zamantakewa na auretewa da kuma zaman rayuwa na duniya. Ya yi waƙoƙi kala-kala inda waƙoƙinsa suke shahura a faɗin Afirka da kuma duniya ma baki ɗaya, inda yake gudanar da waƙoƙinsa ba tare da wani aibi ba, kuma yana sarrafa su salon Hausa da kuma na Turanci. Wannan mawaƙi mai suna Jita tsohon mawaƙi ne wanda ya ba da gudunmawa 100% a ɓangaren wato industry da kuma ɓangaren zamantakewa na rayuwar duniya. Wannan mawaƙi ya bayyana a faɗin duniya irin soyayyar da suke da wannan baiwa Allah wato matarsa, inda suka kai shekara 13 da aure ba tare da wani aibi ko kuma hasada da kushe ba. Muna taya shi murnar samun nasarar da ya mata suka kai shekara 13 suka yi murnar cikan shekararsu 13 da aure. Allah ya ba su zaman lafiya kuma ya ƙara musu zuri'a ɗaya ba. Wannan channel ce mai suna Hausa Go TV 24 wadda take zakulo muku labarai a faɗin duniya. Wannan wataala irin ɗaukakar da yake samu da nasarori da yake samu a wajen al'umma, kuma ya ce tabbas wannan abu da ya yi ne ya nuna jama'a ne da cewa irin ƙoƙari da wannan baiwa Allah wato matarsa take bashi a kodayaushe, shi sa gaba abin da zai saka mata da shi illa ya godewa mata kuma ya nuna duniya irin soyayyar da suke yi tare. Wannan koyi ne ga ma'aurata, ku duba irin shekarun da suka ɗauka ba tare da wani hayaniya ba, har shekara 13 suna zaune lafiya ba tare da wani kace na ce ba, ko kuma ƙara ga iyaye ko kuma iyaye su san irin halin da suke a ciki. Wannan mawaƙi ya bayyana da cewa ba abin da zai faɗa a rayuwarsa kace na ce ba, ko kuma ƙara ga iyaye ko kuma iyaye su san irin halin da suke a ciki. Wannan mawaƙi ya bayyana da cewa ba abin da zai faɗa a rayuwarsa irin tarihin da ya tsinci kansa da wannan baiwar Allah. Ya ce da daɗi da ba daɗi sun zauna lafiya ba tare da wani kushe da hasada ba. Muna wannan duba da wannan irin nasarar da wannan mawaƙi ya samu mai suna Jita. Jita dai haifaffen jihar Kano ne, inda kuma ya yi shahura a waƙe-waƙe na gurin biki da kuma waƙe-waƙe na harkar zamani da kuma waƙe-waƙe na industry. Jita dai kowa ya san shi mawaƙi ne wanda yake ba da gudunmawa 100% a ɓangaren Kannywood da kuma ɓangaren zamantakewa na auretewa da kuma zaman rayuwa na duniya. Ya yi waƙoƙi kala-kala inda waƙoƙinsa suke shahura a faɗin Afirka da kuma duniya ma baki daya, inda yake gudanar da waƙoƙinsa ba tare da wani aibi ba, kuma yana sarrafa su salon Hausa da kuma na Turanci. Wannan mawaƙi mai suna Jita tsohon mawaƙi ne wanda ya ba da gudunmawa 100% a ɓangaren wato industry da kuma ɓangaren zamantakewa na rayuwar duniya. Wannan mawaƙi ya bayyana a faɗin duniya irin soyayyar da suke da wannan baiwa Allah wato matarsa, inda suka kai shekara 13 da aure ba tare da wani aibi ko kuma hasada da kushe ba. Muna taya shi murnar samun nasarar da ya mata
suka kai shekara 13 suka yi murnar cikan shekararsu 13 da aure. Allah ya ba su zaman lafiya kuma ya ƙara musu zuri'a ɗaya ba. Wannan channel ce mai suna Hausa Go TV 24 wadda take zaƙulo muku labarai a faɗin duniya.